mun zo ne don mu ga me shugaban jam'iyya shirya saboda muna zargin za a iya kulla mana wani makirci cewa suka yi saboda baki da aure shi yasa ba za su baki takara ba suwa da suwa suka zauna a zaman meeting din kada a bar wajen nan sai ka tabbatar cewa mu ne aka ba takara mu ne muka ci idan ka kalla ido kaga cewa akwai wani abu kira su bila da ido su tada hankalin wajen ashe ba auren ne ba kiya su ba mahaifina ne kawai ba kiya ni kike ga ya waɗannan maganganun kuma kullum motar yaye to ina za ka kuma kullum motar ta nace ba daga ka ji asalin rayuwata ni dan ya kamata ne mana dan medicine wallahi sai naga bayanka dan ya kake yi ina tudu ina tudu ka zo ka tare ni a tudu ma Allah ya taimake ka kai dai Allah ya taimaka babu abin da yafi dare duhu sai rashin sani idan baka san gari baka saurare daka idan ka sake mun haka sai an yi baka babu wani maganar sirri idan hanni ka lare jinin dada ne ba wani dan kan tudu da zai ƙara shigo fante ka ya fita lafiya dauko dodon gulamiyan nan ka dukon da shi yanzu inna lillahi wa inna ilaihi raji wallahi gashi na gani yanzu nan kai something is happening something is happening babu wanda ya isa sai da kaya a kwante ka in dai ba shi ba wannan kasuwar ba ta baban ka bace bare a ce kana da ikon da zaka hana kowa raba kaya sai dai kai ban waye ga ya maka akwai wani wanda ya isa ya bada kaya a kasuwar nan banda ni sai dai ni na zo nan gurin ne saboda yau in kafa sarauta daga yau ni ne sarki a wannan kasuwar kuma ni kadai zan rika raba kaya lokaci zai ci gaba da zuwar muku duk ranar litinin da misalin karfe 8 na dare a YouTube channel mai suna Tijjani Asase.